Ku zo ku gani bawan mata. Wa gida? Mai gida? Ya kike ta sauri haka ina zuwa? Mai gida dama ina so in je in karɓo kuɗin adashe ne wurin ciyaman an yi kwasa shi nake da sauri in tafi. Kuɗin adashe? Ni yanzu gashi a matsayina na mijinki bawan mata ni ho in durƙusa miki ma ba wani abu bane ba. Kuma wannan karɓar kuɗin adashin ki je wajen wani garjejen ƙato da kanki. Haba. Kwanaki da kace min zaka je ka karɓo min kuɗin adashin zuwa kai ka zo ka ce wai iska guguwa kana ja tana ja ta kwace kuɗin mai gida. Ina son ki gane wannan bayanin da nake maki haka ho bayanin nan yake. Da naga iska zai kwace ni da kuɗin dan kake rasa miji sai na saki kuɗin iska yayi whoop da su ni kuma na dawo kake rasa miji. Haba uwa gida. Ki gane wannan karatun mana. Madagwal? Ka tare min da hankali. Wasa nake ma da Allah. Ko wasa kake min dai bari in hada su da ƴan uwansu. Ba inda zamu je ba wata gararuma. Haba da Allah. Na faɗa maka kuɗin nan kuɗin adahin mata da ni. Kuma Wata idan matar? Ni na san kai aure? to sai na faɗa maka. Bawan mata. Abai wala. Ai, kar ka bari gurin na ya wuce ka. Ina dade ban ga mace mai kyau irin wannan. Allah ka bari gurin na ya wuce ka zan wani ina tsine ma. An Allah nan. Iya ganin ki gaba ɗaya he isu ma. Kauna da shauƙin ganin ki. Da ƙyar Allah ne ma ba ki gaya a cikin kwalbatin nan ba. Ni fa ina ganin ki fa na gane cewa sanadiyar kare arziki na tazo. Baka waya. Duk abin da Ka je ka ba da mu. sai kuma haka ne. Ka ci gaba amma ta faɗi duk abin da yake damun ki a duniya yau an kawo ƙarshen sa. Wala daga gidan yana ina ce ne ya bani kuɗin anko sai ya tsaya na min hanya. Nawa ne kuɗin? 19,500 ne. Bawan mata. Ba za ka kilga ba? Ki karba kawai baiwa Allah mu abin da yafi wannan ma akan ki zamu iya. Ai wannan ne. Ba sakin lissafa ba ba sakin lissafa ba. In dai dan akan dan kwali ne. Wannan. Na gode da Bawan mata. Ya Allah. Ni yanzu in fita da fitata. Ka fita da fitarka bayan ka dora na akan keken bera. Ka sa na kwashi na ba yarinyan nan kuma kai gasa ni akan mace bana wuce ta yi ba hakuri giran ba. Ka sa na bada kuɗin kuma to sisi a aljunan babu. Tunda ka san ni shashasha ne ba zan iya daurewa ba kuma ka sa na bata kuɗin. Ka je kawai kai ma can ka je ka jiya ni ma zan je samu ganda da na karasa da ita. Da gai. Gani bawan mata ina tafiya ta kudai. A ce na more kudai a ce. Me ya faru ne mai gida ya aka yi ne? Uwa gida. La ilaha illallah. Allah ne ya yi da sauran numfashi na da an yi babu ni sai dai aka miki gawata wata shirgegiyar dab Alhaji Shehu Kaduna mai SPC ya yi mata lodin karfe za a kai mai Lagos ta zo ta yi wufa da ni Ƙarya kace yi ba mata. Ƙarya kace. Madagwal? Dama biyo ka ne ban san kana da iyali ba. Ashe kana da iyali kake sani ina ma kawalci. abokina abin ya kai ka shigo har gidana ka ci man mutunci Madagwal ba ni labari me ya Abin da ya faru? faru. sarkin ƙarya ne Ina ji ba. Ni ban san ma yana ya aure ba a 'yan kwanakin nan. Saboda shi kin sai ya fi aure saki. Ya kace toshen baki. za ka yi mata ƙarya Ba wani ƙarya da zan mata. Allah ya na tona. Kina ji ba? Wata ma na kai shi wajenta. Ide bu kuɗin gaba ɗaya iba mace. Bawan mata. Na rantsa da Allah sai ka biya. Ka sake ni ka sake ni. Wallahi ka sake ni. Domin samun sababbin komedin mu masu zuwa, ka yi subscribing shiga YouTube sannan ka rubuta Bawan Mata Comedy sannan ka danna ƙaraurawa. Za ku kasance tare da mu Bawan Mata Comedy.